Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙara tsoron matakan tsaro akan iyakokin ƙasar biyu bayan labarin bulluwar cutar Ebola a wasu ƙasashe. Za ku ji kuma cewa Mali ta sanar da shigar da ƙara gaban kotun ƙasa da ƙasa kan Algeria biyu bayan harbo wani jirgin ta mara matuki da sojojin Algeria suka yi. A kazalika a Somalia kuma kungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabaab ta kai wani hari a sansanin filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Kismayo inda sojojin Amurka suke da sansaninsu, yayin da Firaministan Birtaniya Keir Starmer wanda ke fafutuka ta bangarori da dama ya sanar da yi wa gwamnatin sagaran bawul. To ga labaran yadda muka same su musoma da tarayyar Najeriya inda gwamnatin kasar ta sanar da ƙara tsaurara matakan tsaro ta fuskar sa ido da tantancewa a dukkan iyakokin kasar bayan da aka samu labarin bulluwar cutar Ebola a jamhuriyar demokradiyyar Congo. Daraktan ma'aikatar lafiya ta tashar jiragen ruwa a ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ta tarayya Dr. Afan Inseni ya bayyana haka a wata hira ta musamman da wata kafar yada labarai a Najeriya. Babban jami'in ya kuma kara da cewa an ɗauki ƙarin ma'aikata domin karfafa sa ido akan iyakokin ƙasar gabaki ɗaya. Mali ta sanar da shigar da ƙara gaban kotun ƙasa da ƙasa wato ICJ kenan kan Algeria inda ta zarge ta da harbo wani jirgin yaƙi mara matuki na sojojinta a wani yanki a farkon watan Afrilun shekarar nan. An sake samun tashin hankali tsakanin kasashen biyu a 'yan kwanakin nan. Yanzu dai takaddamar da ke tsakanin kasashen biyu ta koma fagen shari'a. Dan a ranar 1 ga watan Afrilu ne kasar ta Mali ta zargi Algeria da harbo wannan jirgi na sojoji akan iyakan Mali da bashi da nisa da kan iyakar kasashen biyu. A Mali kuma kungiyar direbobin manyan motocin kasar Senegal ta yi gargadin yin garkuwa da wasu direbobin manyan motoci 6 waɗanda aka yi garkuwa da su a yammacin Alhamis a tsakanin garuruwan Kai da Sigala. A cewar kungiyar direbobin, direba ɗaya ne da ya kubuta daga hannun mutanen da suka kama su ya sanar da kama sauran direbobin. Kungiyar da babban murya tana mai kira ga hukumar kasashen biyu wato Mali da Senegal na ganin sun saka baki don ganin an sako waɗannan mutane. A Somalia kungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabaab ta kai wani hari a ranar Alhamis kan wani sansanin soja da ke kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Kismayo, a cewar rundunar sojan Amurka da ke Afirka wato AFRICOM, wacce ta sanar da faruwar lamarin ba a samu asarar rayuka ba. Wannan harin da ya zo ne bayan ziyarar da sabon kwamandan AFRICOM ya kai birnin Mogadishu, wanda ke da tabbatar da kasancewar sojojin Amurka a wannan ƙasa. Hukumin lafiya a jamhuriyar demokradiyyar Congo na cikin shirin kota kwana bayan da aka gano wata sabuwar cuta wato Ebola yankin Kasai kenan. Tun daga ranar 20 ga watan Agustan da ya shuɗe ne aka tabbatar da kamuwar da bulluwar wannan cuta, inda mutane kusan 30 suka kamu da ita da kuma mutuwar mutane 16 ciki har da ma'aikatan kiwon lafiya. A cewar hukumin lafiyar kasar, barkewar cutar ta Ebola da aka gano a Kasai ta samo asali ne daga nau'in kwayar cuta da ake kira Zaire. Firaministan Birtaniya Keir Starmer wanda ke fafutuka ta bangarori da dama ya yi wa gwamnatin sagaran bawul a jiya Juma'a bayan murabus ɗin mataimakiyarsa Angela Rayner, wacce aka tilasta yin murabus bayan wani kuskure ta bangaren da ya shafi haraji. A jiya Juma'a ne fadar shugaban Amurka ta bayyana cewa shugaba Donald Trump zai karbi bakuncin taro na shugabannin G20 a shekarar 2026 wanda zai gudana a watan Disamba a Miami, Florida, a wani wuri na shakatawa na golf kenan mallakar danginsa. Trump ya kuma tabbatar da cewa ba zai halarci taron shugabannin G20 na watan Nuwamba a Afirka ta Kudu ba, kuma mataimakinsa J.D. Vance zai wakilci shi a wannan taro. A jiya Juma'a ne gwamnatin Lebanon ta sanar da kaddamar da shirin kwance damara na kungiyar Hezbollah, wanda babban hafsan sojan kasar wato Janar Rodolphe Haikal ya gabatar yayin wani taro inda aka ɗau matakan tsaro a mashigar birnin Beirut na kudancin wannan ƙasa. Trump, shugaban Amurka kenan, ya rattaba hannu akan wata doka a jiya Juma'a don sauya sunan ma'aikatan tsaron Amurka wato da sunan sashen yaƙi ko sashen yaƙi kenan. Wannan yana da nufin aikewa da sako zuwa ga kasashe da cewa Amurka a shirye take ta tunkari duk wasu matsaloli ta fuskar tsaro, kamar yadda shugaban ya sanar. Yana mai nuni da cewa zai iya yin haka ne ba tare da kada ƙuri'a a majalisa ba da nufin canza suna. A hukumance Morocco ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 bayan samun nasara akan tawagar Nijar da ci 5-0 a wasannin share fage da aka yi a jiya Juma'a a birnin Raba.
'yan Morocco ne suka fara samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya na gaba a shiyar Afirka tun kafin su kara da Zambia a ranar 8 ga watan Satumba da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a farkon watan Oktoba.